yanzu fa akwai mutumin da in ya zo kwanciya na farko zai ci nama, na biyu zai sha, zai ci biredi a hada da madara, ya ci indomi. Kuma wannan ciye-ciyen da ya yi nan baya daukan lokaci, yana ci a lokacin zai kwanta. To daga lokacin da ka kwanta kafin gari yawa ya zama guba, bayan gidanka sai ya baka wahala. Daga lokacin da bayan gida ya fara wahala, ya fara tauri, yunkurin da kake yi din nan fa kana fasa bakin dubura ce, kana fara mikiyo bakin duburar, shikenan ya zama gyambo. Shikenan lokacin da kake sanya wando, kana da kiba, zafi da gumi, sai ya kasance wannan gyamban ya kasa warkewa kuma yana ci. Sannan kana tsugunawa akan shadda irin wadda Turawa suka yi, ruwan najasan yana tsalluwa yana komawa jikinka, wannan gubar dattin yana ƙara taɓawa kuma yana ƙara cin jikinsa, tunda ya zama datti da guba yana shiga. Sannan ga wando kuma kasa, sannan ga zafi irin na garin da kake, sannan ga zaman kujeran kasuwa, ko kuma zaman siddin keke na fef, ko kuma zaman siddin mota daga nan zuwa Minna kana fasinja. Sai ka ce zai wahala wannan ya warke.